shi makakin al'arshi, salati Allah kai gare shi da alayensa ka sa sahabban shi, masu fa kare rayuwar shi dare fa da rana ayyukan shi, masu bari fa a zawurai ne gabansa Muhammadu mai fakan shi. Waye sarki ka amsa in nayi baitukan adanka, ta yabo gun annabinka wanda ka bawa sirrikanka, tun a saman har ma kasanka babu fa wanda ya kai shugunka. Allah shi ne kadai ya kake ka domin dai fa yana ta sanka. Kafin na fara fa aikin nan zana fa shiryo baitukan nan, gaisuwa ni ka so na yi ta a gun sahabban annabin nan, kamar Abubakar da Umar har Usmanu fa kaji manya, halika taka lafiya don zaki wanda fa ba shi kariya. Baban Fadima tambura ne zana buga in gaida kai, kaga sadaukai dan sadaukai annabi mai girman dawakai, mai fa sadaukai jarumai masu riko fa da annabin kai, kamar su Shehu Tijani nan waɗanda su ne ke cire kai. Yan uwana duku tsaya zana ba ku labari, dan da annabi na yaje har saman ta bakwai ku gane, yau fa gana shi da Allah babu tafin tabu ba, annabi ya tare girma babu dan da ya kai shi duba. Ya cike tafiyar Azra'il har mukami sai da ya bashi, sai da ya zance da Allah shi, ta shiga kuma Allah tashi, gashi zaune a dardumar shi har da takalmi a kafar shi, anan fa Allah ya dau hannunsa na gudura ya aza masa babba. Allah ya ce wa Rasulallahi ni ka kaso in yi maka babba, annabi sai ku ya cewa Allah a gafartawa al'ummata, tuntuna an fa kure aikin ka ga rahama nan ta faɗi suma, ni ya kamata ka yi wa manzo wanda ka so faɗi ya ta yi nana Fatima taka daidai, Fatima juya daidai, Fatima mun gaida ki, Fatima mu ko muna son ki, aya amso sallah azumi da zakka ma, dan haka komai za kai ma, tawafa annabi ladabi ma, babu kamar shi ka dudduba domin Allah ya yi shi ma, fari fari dan jajaye daga amina farin danda, wanda baya sako shi bautar Allah ya rika shi, mala'ika Azra'il ma ya san wane ne manzo, sanda Muhammad ya je can gurinsa sai ya yi mai salama, ya ce ka nuna surarka wadda ilahu ya kakama, sai Azra'il ya ce Muhammadu mun take Allah ya yi kira, ya ce da ma Azra'il nan ta takali habibaka, kar da ka saba wa mai maka, yanzu fa sai in shafe ka na ɗau wani yayi aikin ka, ka san da annabi manya ne ba a saba wa annabi ne, a duniyar da gaba ɗanta babu kamar sa Rasulallah, ilahu shi dai ya sansa dukkan girma ya fasa, duk daraja ya miƙa masa, sarkin kyauta mai haƙuri wanda ilahu yake sansa, dan haka mu ma mun sansa, babu ruwanmu da baikinsa ko ɗan waye ba mu sansa, annabi mu dai kai muka so, kai su kakar da ka damu inda kan fa Muhammadu ne, mun shirya mun gyaggyara yaran Isa babi ne, mu tafiyar haka nan take mu a
sarkin kyauta ne, annabi kai mai haƙuri ne, annabi kai mai juriya ne, annabi kai mai ilimi ne, annabi kai mai fara'a ne, annabi kai mai haske ne, annabi kai mai fara'a ne, annabi kai mai tafiya ne, annabi kai mai zuwa ne, annabi kai mai sauka ne, annabi kai mai tashi ne, annabi babban kanda ne, kaga Amina da Abdallah wanda ya je aljannan nan ya je ya gana da matan nan na hudar ini ku gaggane ya gano har da diya ma wato sai da faɗi ma matar Imam Ali ma kaga ashe girma na Annabi kai faɗi sana na. Na rike san kama aiki na don ban san a ina nake ba, na rayu ne ko da sunanka in zan motsi sai da kaiya, in na tashi da bacci na annabi begen ka nake sha, sai na ji sabon karfi ne kamar fa ba ni ne ma ba, in ina tafiya ta ma sai na ji ana kira na ma, in juya in wawaiga sai na gaba kowa nan ma, annabi dan Allah ka taho ko da a cikin barci na in kalle fuskar nan ma wadda take haske ne, in kalli haƙoran nan ma wa'inda ba sa taɓa ƙarya, in kallo hancin nan ma mai dunkul mai saje ma, fuskar nan taka annabi ma ta wuce fuskar ɗan uwa, annabi kai mun shaida ne ukashi shi ne sunana, na annabin shi ne lakami dan Allah kai mun haka ne, kyautar san ka na ɗauka ne ba ni da kowa sai kai ne, isa wani sarkin yaƙi annabi ƙara kula shi, a ko'ina ya zamo shi shaida ta yi sai dan kai, ci dai ma sai dan kai, sha dai ma sai dan kai, ƙara sikirta shi babba, ƙara asirta shi babba, da ni da shi da masoya